nake kauna dan Allah ki waiwayo gona, karki yada ni zan so ki boye sirrina. Ni ma kai nake kauna dan Allah ka waiwayo gona, karka yada ni zan so ka boye sirrina. Zancen da zan yi kanki hakan so ne, na bi hanyar ki amma kamar jidali ne, na ji na yarda zan yi kona aiki ne, tunda so bauta ne nima ya yi min zane, zanen hidima kansa ko ban shirya ba. Gaskiyar zance kai ma kana cikin raina, in na kyale ka wallahi na yi wa kaina, na bi nai nazari kai za ka cike gurbina, babu wani kure da za ka yi shi habibina, za na ɗau haƙuri ufan ba za na furta ba. Tabbas ba zan koye ba, mun yi daidai da ke haɗin bai muni ba, na biyo ki da gaske ba zan saye ba, yar halali ƙaunar ki ba kaɗance ba, zo mu tattauna da shan mushi zami girma. Ayya da so daren alkhairi mu ɗora ɗan ba, na samu gwani na waza na kula ba kai ba. Ke nake kauna dan Allah ki waiwayo gona, karki yada ni zan so ki boye sirrina.